ai shi talakan da ake ai ba kaina nake karewa ba, in kaina nake karewa yana zan kare ko yan uwana, amma talaka nake son in kare mutuncin shi, kuma shi ke yin zaɓe, kuma talakan na yayi demonstrating ya nuna Buhari ya zama shugaban ƙasa ai talaka ne, ni na zama gwamnan jihar Katsina ai talaka ne, tunda ai ni ba a sa ran ma zan ci zaɓe, ca suke wai ba su ma ɗauke ni serious, gani suke kamar ma ban iya cin zaɓen wai ake haka suke ci, to amma da mai badawa ya bada sai na zama, kuma da za a yi zaɓe na gwamna sai talakan ya fito, ƙuri'unmu dublin suka mai, zaɓen shugaban ƙasa 482 486 haka PDP da APC ta samu a jihar Katsina, zaɓen gwamna 859 na samu PDP ta yi maintainin ƙuri'unta 482 ko da shida ne, so kusan double. Amma wani ba a sa rai ce ake faɗuwa zai ina ba ya tare da mutane ba a kaza wani bai san shi wani na san shi, to amma Allah in yana yi ya ce a yi abu Allah shi ke yi, so shi mulki na Allah ne, mutane ba tara kuɗi ke sa a yi mulki, ita daraja Allah ke hawar da ita, inda mu Katsina muna da tarihi kala-kala, muna da tarihin marigayi Umaru Musa Yar'adua, bai cikin mutanen da ake sa ran za su zama shugaban ƙasa a cikin gwamnonin wannan lokaci, bai da kuɗin da zai nemi shugaban ƙasa, da ma aka ce mai ya zo ya tsaya shugaba yadda ya ce a bashi ya shara, yadda ya kwana biyu sannan ya koma ya yadda ko bai yadda. A dibi janar Buhari shi ma bai da kuɗi, jama'a suka kawo duk suka zama abin da suka zama, gani duk da Allah ya bani gwamnan Katsina ga halin da nake ciki, to don haka abun nan Allah ne, don haka ka tsaya ka yi abu tsakaninka da Allah, Allah nan ba zai barka ba, zai taimake ka. To a ƙarshe me kake fatar al'ummar Katsina su yi maka domin ka ƙara jajircewa akan wannan tafarki da kake ganin shine da na riƙo amana su? Abin da nake roƙo ga mutanen jihar Katsina abu biyu ne, addu'a da haƙuri. Matakan da muke ɗauka da ba za su yi ma wasu daɗi ba, amma wallahi ba muna yi ba ne ba don mu musguna ma wani mutum, muna yi ne don ƙasar ta gyaru, kuma kar wani ya ɗauka cewa ni ina yin wani mataki a jihar Katsina domin shi, wallahi ban yi, domin ban taɓa ɗaukar cewa ɗan adam na iya sawa a yi kaza ba ko ya hana, amma duk abin da nake ɗauka ina ɗaukar shi tsakanina da Allah, ganin cewa shi ne zai taimaki talaka, amma a matsayina na mutum ina iya kuskure, akwai abin da zan iya gani shi ne daidai ga al'umma ya kasance ba shi ne zai zama a daidai ga al'umma, wannan kuma ƙarhi ne na Allah, amma ni dai iya tunanina da tunanin waɗanda nake shawara da su, gani muke yi mun kawo wannan abun ne domin ya inganta rayuwar mutane, kuma ni policies ɗin gwamnati na ina kallon wanda bai da ƙarhi, domin ni bani da ƙarhi, Allah ya nuna ƙarhin shi a kaina, so ni ma kullum wanda nake tunani wanda bai da ƙarhi, domin shi ma ya samu damar da kowane mutum zai iya samu, kuma ko ɗanwa zai iya samu ya zama abin da zai zama. In ƙarhi ne ko kokowa ake ba zan iya zama gwamna, wasu za su kada ni. To madalla, ina ganin saboda karancin lokaci masu kallon sauran mu anan zamu da sa'aya a wannan shiri na musamman da muka yi da gwamnan jihar Katsina da Dikko Umar. Amma dai abun ya ƙi kaiwa ƙarshe, kuma result ɗin da ake son a samu an gaza samu, saboda yawanci response time ɗin daga lokacin da za a kira a ce wane ya je wuri kaza an gama abin da ake, so the only way da za ka iya magani wannan abun a ce ka ɗauki 'yan cikin garin wanda ke iya yin abun a garinsu. Amma a ce jami'in tsaro yana hango 'yan ta'adda suna ganin shi ko ba a yi komai ba, har ma kila su je su kai hari wani wuri ko sun biyo hanya ne sun yi harin za su koma cikin dabbar su da dai sauransu, kuma a ce ba ɗauki matakai ba. Kuma akwai jiragen sama waɗanda jiragen nan abin da ake fata shine duk gudun ɗan ta'adda dai ba zai kai gudun jirgi ba. Shin a duk lokacin da ake irin wannan ba a samu sojojin sama jiragen sama suka kai doki wa na ƙasan ba idan ma yaƙin ya fi ƙarfin na ƙasa ɗin ne? To ana zuwa, ba wai ba a zuwa ba, amma dai ni har yanzu ban ga wani tasiri da dama, kuma lokacin da nake kamfen na in zama gwamna shi yasa na ce ni kawai Allah da duk inda aka ce ba a iya shiga saboda matsalar tsaro ina son in shiga domin in ga halin da mutane suke ciki da kuma abubuwan da suka jawo annan matsalolin. Akwai ranar da muna babban duhu aka ce mana ga su can ummadau sun sace mai garin
sun cika garin, aka ce mu koma ba tsari, na ce ba zan koma ba domin akwai mutane a Ummadau kuma mutanen nan suna rayuwa, kuma mu je mu ga abin da suke. In dai za mu taho haka da mutane da jami'an tsaro da kuwa a ce mu ba mu iya zuwa, to wa zai je? Muka wuce Ummadau muka tsaya garin, muka wuce muka je Tsaskiya wanda kamar nan ne hedikwata ta 'yan ta'addan nan. Muka shiga garin ma muka fito muka yi magana da mutane, sanda za mu fita garin suka fito suka fara halbin mu da bindigogi. Jami'an tsaron mu suka mai da martani dai muka kora su, sannan Allah ya sa muka fita suka halbi gilasan wasu motocinmu. To wa'annan abubuwan na tsaro mun taho da shi a cikin zukatanmu, so shi yasa kuma ni tuntuni Allah ya sa na yi wani tunani na cewa abin da gare mu ƙasa na magana 'yan sanda da sojoji ba za su iya wannan faɗan ba na su kawo ƙarshen shi. Dalili kuma shine na farko dai sun yi ƙaranci. Muna da communities, in ka je ƙaramar hukuma ka iske ƙauyuka ɗaya biyu sai ka ga ƙauye ya hi 300 ƙananan ƙauyuka da suke communities, wanda duka ɗan sandan da ke ƙaramar hukuma ba zai wuce 50 ko 60 ba, wani ma wurin ba su kai 40 ba. Za ka iske idan sun kai 50 ko 40 kuma ba su, za ka iske bindigoginsu 8 7 za ka ga an ce ma serviceable wanda ke iya amfani ba su wuce 7 ba, akwai wanda sai an yi servicing ɗinsu sai an abin nan ba su wuce 3 ko 4 ba. Ya za a yi idan ɓarayin nan suka shiga garuruwa 1 2 3 4, 'yan sandan ina za su? Hedikwatan ma ba su iya tsare ta. Sannan sojoji sai an buga waya kayan soja ya zo wurin da ake abin, an gama abin da ake, an kashe wanda za a kashe, an gama illar da za a yi. So sai ne tunanin cewa ba mu da wata mafita in banda mu nemi yaran da ke wuraren, ga matasa nan masu jin karfi kuma suna kokarin kare garuruwansu cikin dare, amma ba su da abin kayan aiki, ba su da babur, ba su da mota, ba su da bindiga, ba su da wani abu da za su sa na jikinsu da zai ba su kariya. So me ya kamata mu yi a gwamnati? Mu ɗauko wa'annan yaran. In muka ɗauko wa'annan yaran, abin da za mu iya yi musu shine mu horar da su. Na farko ma dai tantance su wajen abin da za a zaba. Muka zo da farko muka yi tunani, muna hawa gwamnati abin da muka fara ki. Na farko dai na ce wannan tsarin da muke yi ba zai iya yin amfani ba sai mun kafa ma'aikata ta tsaro a jihar Katsina, saboda da harkar tsaro tana ƙarƙashin mai ba gwamna shawara ne. Muka ce kamata ya yi mu yi Ministry of Internal Security and Home Affairs, mu ba ta kwamishina, mu yi mata ma'aikatu da komi, sannan ita mu ba ta alhakin tafiyar da wani al'amarin. Dan da nan da muka zo muka yi executive order muka